sayyidina Ahmadu. Masanin fili da buya Allah da ne kaya nan faɗa abin da zuciyar jasadi wacce kai ta yi ta fakuri. Da shirin ka ne zan yi komai Allah kira ne san bai ta so in zo kawo ba dan na ga yanzu in ka ban sirrin sabawul matsani duk abin da na kira a bani ya ki mami ta zalla ta da ka al'uzuma da Allah motar salati a turo cika da dauro na jauza gani inda sa abubakar suke dinki. Salati mai yawa martabobi in kawo shuhudi garibi adadin kallon habibu cikin alama da warware. Lambai ka farkon fitowa na farkon cirewa na hasken tsayawa na magudar shigarwa. Lambai ka farko tsiri ya gidan mafi ya zaci da ba a samun Allah. Shugatin jamalin ula ala aula tana bunka sarki ka tattare kwarjinin magaro ka dare kan mataki. Allahu ya yi maka sauki sannan ya nai maka aiki na abin da manufar nufi ba ta kai ta nufa ko a ba Allah yana son ka sarki da isa kana son sa kai ma. Allah ya tattare komai yana bayyana ma. Allah yana baka girma ayya Allah yana fito daga da ne ba zai ba shi ba. Ma'anar Allah da bayi azamu kai aka ba wa komai ban gudanar isa da iko ajwadu kai ne ka tara komai in babu kai babu komai kai ka taba wa komai mun ka ce a cikin komai ya tsaya ba ta tsaya. Kai ka rayu tun kan tunani in ittisali ga bayi duk wanda ya ji daidai daidan ka ce ta yayi. Kai ne ka koya wa bayi sai ka yi sannan ake yi duk wanda ya ba da yin ka biya wanda za a shiriyar ka ta je wa kowa ya nura lauda hamdadi kai kai kira da kiran Allah aka karba haske munadi. Wanda ya fi ka shine sa'idi wanda ya barka ya zan balidi mai daɗi Allah yi ba mu amincewa idan ba a kai ba.
kai kira da ainin kira da jiki kan kira ba iya jiki ba kai ke tsarkake masu dauda si tsarki ko ba su zo ga kai ba ba mu'ujiza take ma adoba ba da roƙo ake nema ba kai mudlaki ne a azal ba bayan batu ka zo ba ai an aiko ka shaida ga kai ka isar daga kai kayi ka cika ta ba wanda ya yi wa hakan a ma'aika babu gurbin sakata in kai ranku bai warware ba dan ne cikin ka'idar ka baka bidar shaidar wani ka idan ka isar ka yi wa kanka shaida kai wa kanka shaida manzon Allah wallahi kowane annabi in ya doshe garsa tana wurin al'umarka mun za mu ce sun isar a wajen Allah ya karba ya dauka jayayyar su muke kashe ta mu ne malaman warware ta kai kuka kai ne kai ka tsaya wa kanka na ji mabambanta rasa sun maka tafa ba iya larabawa ba yare da bi aje maka fansar rai don mushahada ba da awa kake da kudi ba baka taba tilasta dan adam ba amma ba a samu wanda ya da awa aka bi shi da rai da ya kai ba ya sarki a sarki tasirin ka ne ke gaji da kiraza ruhul muhabba ka da baibaye duk zukata za su tuna ka koman su so ba wanda ya ka bai wa kidi ba bai wani ka a irin ya kai ba ka zo a kai daga shi ya malamin da'irar malakiya kama su baya mai jiwar ya je ya kama ka aiki ka daɗe shi kanya sannan ka asali ya kutu nurin bariya ya mustapha gayatul makasudi ina za a ba da kai kuli in kana da ta zo da aba hukum tana kayata ni da ta murkushe kawunan kowa ta fara tsorata ni ta kuma sai ta kara kayata ni da ta nuna na bai da sani ta ce shi za ka dora a kan kowa ko kowa bibiya falawar bika la yuminuna ta fada ta karka ta kora jini banka ga kai sai ya hukunta ba mai sai cikin masu bauta sai ya fita ya karanta shi usuwa sana take kansa wanda shi ba bayani annabi ya aula bil mu'minina ita ma kaida ce ya fi ka iko da kanka cikin komai kada da kamanci ko sallah kake ya ce ma zo da je kaya da kama ya zai je kashe kanka to ka kashe shi ne zaman lafiya barai shi ne tsayayye a surar najam da ke jihun martabarsa ta kura duk karkata a hakinsa tana gayan tabbatarsa mai magana da jin zuciyarsa Allah ne ke sa abinsa jin zuciyar ta sawar Allah ne makararru a farka
ganun nan tana nuna zaben bangadarin mai raye kima ya fi kowa hankali a ma'aunin rabu ga wata alama mai aiki wani sagadin alama bai masa mataimakin annabi ba shi kadai ya isar ba a samu tabo cikin ayyukan ba. Ya gabaci kowa cikin komai shi yasa wa minka ta sauka wa minka wa nuhin wa minka anan sha'ani ke godin shakka ba mai shiga gaban martabarsa shi ya gabata shi ya jinkirta gabata suna magana a cikin gabatar shirinsa na Muhammadu zala tuqaddimu jaibu gunguge dan gyara siddi ba a shigewa gabansa da dai shine gaba mara kaidi kullum shi ya rayu jadidi dimun daima ba badi yana nan a saman yadda yake shi ba sauka yake ba ya girma ya girma ya girma ya fi girman bawan sakewa annabi shi ne yawon bayyanawa don shi yake bayyanawa alkahar bai bayyana mana komai sama da shi ba Yusufu Ibrahim wa Musa kai suka bayyana ba da wai ba kai karatu ke biya wa korafi mai ta bai ziba nan ka bai zo da sujjada ba ko ya zo ba za ya karasa ba ba zo din gama bar ya canzo kai fa bala in kai aka mallakawa ganima kafin kai ba wata alama ai kai kadai kai da ya kama wannan ka bai san hakan ba yara ya ka ya girmama ka ya nuna ma abin da bai nuna wa mutum ko mala'ika ba ya tsarkake zuciyarka ya kuma ya kure sharafaka ya kuma kana ka cikin kallonka yana kuma kadara ka goban ka tafiyar ka fadi ceto kai ya kewa su dudi in dai sakonni suna motsawa na Muhammadu goban ka tafiyar ka faɗi goban ka tafiyar ka faɗi ceto ka yankewa zubudi in dai sakonni suna motsawa kana kara faɗi Allah baya azaban kana nan ko bai kace zai kenan zai kenan cikin aya fada mu mun magariyar cikewa sarki wajen taimakawa samar da wanda ka rasa jin nauyin sama gazawa tauraron muce su tsiraya ta jirgin su kairin gariya mai magana dala sanda so ba sai an yi wayi ba na tsakar jamala da haske kai wani saufa ke yi wata ke mai ina ka babu ruwan ka da sai ka kunna
haske wuce wakilin makalawa ka zubin du aikatawa kake aiwatarwa sanda kalibu yake shiru banawa dan kake girili ya sauko ka kadai iko ya tako malamar gida yoyi sarga kai maki ya kira kanku an kyautar da kyau gare ka alama da mun tarbiyar ka ta zo duka sufar suna girma cikin zubin lafiyar ka azakan lafiya زيادة وصدق وحق عند إلهكم لا شريك ثبت الله من الله لكل من أحب واتاكم وزود تنباوا abinda ka so kamar yadda rabu ya so ba zan yi wata ka'ida ba manzon Allah ya taimaka mu manzon Allah ya taimaka mu dan Allah ka kula na hali ka san banda komai shahidi in na rayu dan kai na raya bar ni kai na koma saidi roƙan lafiyar zuciya sai ta mun bugun tafiya kar ta yi motsi cikin wani kada na ya biya bukatar ciki roƙon Allah ya kuma ba da haske bisan da nake nufin ziyarci Madina صل وسلم يا إلهي على خير الورى دامت يا نبي يدك كونها ككنا ماي سركي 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 زي سركي زي سركي زي